samu waraka, wannan sadaka ce fi sabilillahi. awalan na farko akwai sihirul ma'akul, malam Zakariya. Sihirul ma'akul shine wanda za a iya ɗaukar wani abu a sa maka cikin abinci baka sani ba, a ce kai malam Zakariya ga dan goro, kana amsawa kana ci, in babu ka tare da tahassunatu tsaron Allah, wannan sihiri sai shi kama ka. Akwai sihirul mashrub, sihiri da aka yi ma mutum a sa mai cikin abin sha, ko da shahi ce, kai wani ba ga ai shahi baka kurba, kana kurbawa an sa mata sihiri. Salisan na uku akwai sihirul mu'allaq, wanda ake ratayawa a zo bakin kohar daki ko bakin kohar gida ko bakin kohar gari ko bakin wani wuri sai a rata ko ga wani icci. Khamisan na biyar akwai sihirul suflai, ma'ana sihiri wanda aka gina wuri a turbuɗe, sai ka zo magama hudu, sai ka zo ka tona kabari, sai ka zo ka tona tsakiyar masallaci, sai ka zo ka tona zuciyar murhu, ka gina murhu, in ka kai tsakiyar nan sai ka ɗauki sihiri sai ka turbuɗe, sai ka sa ƙasa ka mai suwa. To wannan wanda aka yi ma wannan lala aiki zai ji zuciyarsa tana kwasa zahi, jikin shi yana kwasa zahi, musamman ma lokacin da ake da huwa cikin wannan murhu. To wannan duka bala'i ne na 'yan sihiri. Sa'an nan akwai sihirul junun, sihiri da aka yi ma mutum na hauka, kawai a haukace ka. Suna yin rubuce-rubuce na sihirul junun, wanda farko za a fara basmala, idan aka yi ta haka sai a yi haka, sai a yi mimun, sai a ka sunan wanda ake so a haukata tsakiya. Wurin Allahu sai a yi haka, a yi haka, a yi haka, sai a yi haka, sai a kawo sunan wanda ake so a haukata cikin ha'unkin nan. Cikin Ar-Rahman sai a yi haka, sai a yi ra'un, sai a kawo sunan mutum. To haka suke yi, saboda wala yunabbi'uka mislu khabir, babu wanda zai baka labari kamar wanda ya san wadda abin shi. Duk mutumin da ya taba harakoki irin na tsibbu, to shine zai iya baka makirci 'yan tsibbu mala, da irin ta'annuti da irin walakaitar wadda ake ma ayoyin alkur'ani, a ɗauko wasu ayoyi a juyar da su, wasu a hada da jinin kaza, wasu a hada da kaza, wata a hada da mataccen kaza, wata a hada da jijiyar kaza, wani a hada da hwatar kaza. Wannan shine makasudin da yasa ahlus sunnatu wal jama'a suka haramta cibbu. Amma da za ka ɗauko littafin Allah alƙur'ani, fatihatul kitabu, ka ɗauko allonka ka rubuta, ka wanke, ka sha, duk duniya babu wanda zai iya ce maka ba kai daidai ba. Ana fahimta? To amma a inda gizo ke saƙa ba haka ne ake yi ba. Yasin kin da kake ji ana cewa za a karanta yasin, ai ba yasin ce ake karantawa ba. Ana kiran sunayen babbakon aljannu ne, sai a yi musu yanka, wasu sai an gwada musu hoton mutum, wasu sai an ɗibo raggan mutum an abin ga, wasu za a sa su zo su makwara mutum su kashe shi. A kire sunaye ya rauka, ya ilu, ya kabkaba, ya ilu, ya kaza kaza, ana kiran sunayensu. In suka zo sai a tura su. Mu'amala da aljani ba abu ne ba mai wuya ga mai tsoron Allah, sai mai tsoron Allah kawai. Ba abu ne wanda ke da wuya ba, bai da wuya. Shi sai aka ce wane yana mu'amala da aljannu, ko wane ya tura aljannu, sai a ta mamaki ka ayayi, abu ne mai sauki. Sai dai mutanen da ke da imani, waɗanda ke da tsoron Allah, sun san ba aikin Allah ne ba. Ka duba ka gani yadda ake sihirce-sihirce da alƙur'ani. Ka ji an ce akwai ummu muse ga in ka zo ka same ta, ka zo ka so ka ce a baka wani littafi aka ce ma ummu muse na 'yan cibbu, za ka sha mamaki ka ga abubuwan da ake rubutawa a ciki. In za ka yi mace sihiri na tasoka, sai ka rubuta falan mara ainihu akbarnahu wa qatta'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi, sai a bude wannan mimun, sai aka sunan mace ƙasa, aka sunan namiji sama asa. Ga sunan suna da yawa irin wa'annan. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, mimun kin nan sai a bude shi, sai a kawo sunan mace ƙasa, aka sa sunan namiji sama. Kaga wannan kafirci ne, ba musulunci ne ba. Wannan tsantsan an saba ma Allah na taɓa maka bayani, akwai sihirin da aka yi ma ɗiya mace, wanda su wa'annan mutane tsananin ana so a tahi da tunanin mace, a juyar da hankalinta daga kowane ɗa namiji, za a ɗauko wa shamsi. Na'am.
ya aka ɗauko wa shamsittan ha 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 su za a ɗebewa wannan musulunci an kai ko kafurci kafurci ne ala sabilil misal sai a ce wa shamsi waddu kaga babu ha wal qamari iza tala wan nari iza jalla wal layli iza yagasha was sama'i wa ma bana wal ardi wa ma da wan nafsi wa ma saw fa alma fa alhamaha shine fa alma fujuru wa taqawa kada afla man zakka wa kada man dassa kazzaba samudu bi dagawa izin ba asa ashqa faqala lam wai faqala lahum rasul faqala lam rasulu na qatalla wa suqiya kaga wannan kafirci to shine in aka so a nuna ma mutane abubuwan da wasu bayo Allah suke aikata ba musulunci ya ce to dan mutu ya rubuta alqur'ani Allah wani na ce ma alqur'ani ne ake rubutawa ka koma cikin wani littafi da aka ce ma as-sunan wal mubtadi'ati sihiri suke kulla wani sihiri da ake yi wallahi malam da bundin kare duk inda kaga kare da katsaccen bundi to sihiri na suka yi wannan sihiri kuma ba za a ɗabi wannan bundi na shi sai lokacin da shike jima'i da karya sun ɗaɗɗahe sai a zo a kama bundin nan nashi sai a sa adda a sara in aka sara sai a zo a tona rami a bisne wannan bundi nashi sai ya yi kwana 40 sai a becike ya zama galla-galla ta ƙasusuwa akwai wasu sakandamai da wasu hatuma waɗanda ba zan haɗe su ba sai a kawo su a rubuta sai a gama da wannan abin sai a ɗumke sai namiji shi karhu da shi ɗarma shi na kaka ji an ce namiji ya kunshi na jima'i da mace in dai ba wannan karhu ya ɗebe ba to ba zai iya kwanta ba har abada kaga duka wannan sihiri ne wannan kafirci ne suna da yawa irin waɗannan abubuwa to saboda haka sihiri nau'i ne da haka muka bijiro muku da nau'i na sihiri domin kuma ka san kowane irin sihiri ne aka yi maka na'am to shi na sai suka ce sihir takhyil na shidda akwai sihiri ta takhayil shi ko sihir takhayil irin shi ne an kama annabi sallallahu alaihi wasallam hatta annahu yukhayyalu ilayhi annahu fa'ala shay'in wa la yaf'alu sai da annabi ya koma ganin kamar yayi wani abu alhali bai yi ba ko ba cikin sunan ibn majah ko ba cikin sahih bukhari annabi ya damu wata ruwaya an ce kusan kwana 40 annabi ya kusanta iyalinsa ba da abi ya dame sa ya damu ran nan sai tashi cikin dare sai ya sallah raka'o'i guda biyu ya daga hannu a sama ya ce ya Allah ka bayyana mini abin da ke damuna shina cikin kwana sai ga mala'iku guda biyu sun zo masa da siffofin mutane wanda ya tsaye wurin kansa wanda ya tsaye wurin cinanuwa sai ce ma waje orajin ce matsabubu matsabahu labid bin asama al-yahudi fi ayi shay'in fi mushtu wa mushtatatu wa jubbi tal'ati zakarin a cikin asagu da gashin kan annabi sallallahu alaihi wasallam da hurin da bino namiji fi ayi shay'in fi bi'ir zarwan a cikin wata rijiya da aka kada cikin bi'ir zarwan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kwalka ya ce ya Aisha inna Allah qad abtani fi mastabtaituhu bi yace Allah ya bani labari a cikin abun nan ne ya bani labari abin da ke damuna na yi kwana na roki Allah ya nuna mini sihiri ne annabi yace a tahi bi'ir zarwan wata rijiya ko da aka zo ruwanta waka anna ma'uha wato ka annan ma'un nahal ka abin nan alhinna kamar ruwan lalle waka annan ru'usu har ru'usu shayadin da binon gonar da aka ɗiba wa'annan ruwa ana bada sun zama kamar kanun shaidan to kaga wannan shine makasudin sihiri kuma ba komi yasa aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama shi dan ya zamo aya wannan lokaci ne aka saukar da ayoyi guda 11 qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas farko wanda ya fara ruqya shine mala'ika jibril ya ma annabi shi ya zo kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma annabi qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas sa'an ya karanta masa bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika wa min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin aw sihiri sahirin Allahu yashfika bismillahi arqika mala'ika jibril shi ya kware ma annabi sallallahu alaihi wasallam ruqya mala
wannan sai ya zamanto aya gare mu na cewa tun da sihirin nan ya kama annabi sallallahu alaihi wasallam ba shakka yana iya kama ni idan iske ni hulu na'am an ce hulu shine mutumin da bai tahassunati addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da kai azkaru sabahi wal masa ba ka yi na'am saboda haka dole da ayi maka sihiri zai kama ka to shine sihirin takhayyul za a rika mai sheka kamar mahaukaci na'am awo sa'an takhayyul kenan a rika siffanta ma wasu abubuwa yukhayyalu ilayhi min sihri yukhayyalu ilayhi annahu wato tasa aha shine takhayyul ai hakan da sihirin annabi Musa sun kai yukhayyalu ilayhi annahu tasa fa'awjas fi nafsihi khifatan Musa to shine sai annabi Musa yana gani duk mutanen da annan wani wuri sai Allah ce saharu a ayunun nas wastarhabuhum wa ja'u bi sihirin azim ka dubo da Allah ya ce saboda haka sihiri ba zai tabbata ba sai an tsoratar da kai sai an tsoratar da kai Allah ya ce wa ja'u bi sihirin azim wallahi sun zo da wani irin sihiri mai girma gashi an watsa dabino an saki yago sun zama macizai to sai an sihirce idanunka shi na yasa sai kaga mutumin da ke ce maka ya shiga cikin gindin jaka bayan jaka shi ka shiga shi ta bakinta wastarhabuhum an tsoratar da ku saharu a ayunin nasu an sihirce idon kai ga idanunka sai kaga gashi nan ya shiga cikin bayan jaka cikin farshin gashi nan shina motsa kan shi kai ya shige shina motsa gangan jiki na shigewa abinda ka gani kai abinda kaka gani na alhali ƙarya na shi zai kwana ya laɓe ga jikinta ya baiba ya zo ga bakinta yiwu sukun sai ka kamar ya haɗu da cikin baki shi ƙarya na shi kai za a shiga cikin gindin jaka saboda an sihirce idanun mutum akwai sihirul khamul na 7 kasala kawai ko da yaushe baka da abu sai kasala tasi'ar na tara akwai sihirul mahabba sihiri na soyayya kaji bala'i a yi ma namiji magani ya bi mace kamar mahaukaci a yi ma mace magani ta bi namiji kamar mahaukaci gidansu a kame a bata ɗan karan kashi amma abin bashi wannan sihiri da aka kulla aka turmuza aka rubuta ga takarda wallahi malam da an ɗibo garwoshin wuta aka aza wannan takarda aka kire sunan watan mace kakin minti 30 wallahi kana ganin ta gudanar ta zaka cikin ɗakin nan ta kakanta kai wane ne ya ce sihiri ba gaskiya ne ba sihiri yana yi sai dai aikata sihirin ne a kafurci sai ce wani na ce babu magani wacce babu magani wacce babu magani wacce babu sihiri wacce ya an halbe ka da bindiga ba ka halbuwa wacce ya an soke ka da yuka ba za ta lankwashe ba duk shi na yi amma an ka ce ba musulunci na'am shi ne kawai ƙarshen magana ba magana bashi ta ba wai magana bashi ba shi na yi amma hanyoyin da za a bi a kai ga wannan matsayi sai an saki musulunci wannan shine abin da za a fiddo maka ga hili ka gane saboda ka sihirul mahabba shine aka yi mace ka iske mace ta zamanto kamar mahaukaciya tana baya ga namiji a ce wai kiwanci wai mina na wai kina bai da wani ta ce ni wallahi wani zuciya ta ga zahi ko ce mini bai so na sai in ji hawaye na zubo wai an ce ba a son ta maimakon ta yi bakin ciki sai hawaye na zubo mata kuma hawaye ba na bakin ciki ba na soyayya to shine sihirul mahabba awo sa'annan akwai sihirul hawatif kamar telefon kawai duk magana da aka sai ana ɗauko maka ga kunnuwa kana ji ana hudin kuma abinda aka hada maka kunnuwa kuma ba shi na ba gaskiya ne shine sihirul hawatif awo akwai sihirul marad sihiri na rashin lahiya sa'annan akwai sihirul qarin wanda za a sihirce maka aljanin da a tare da kai dan adam aljanin da a tare da kai ya kasance a cikin sabon Allah shan giya zina caca sai ka zamanto haka nan sihirul qarin kenan awo akwai sihirul waswas kullun cikin waswasi kake in alwala kai sai ka ci ayya alwala ga tayi in sallah kai ka ci ayya raka'o'i hudu na ni in duk abin da kai cikin waswasi na kai shakka akwai sihir ta'atiliz zawaj sihiri na hana zaukuwa miji ga mace da ya tahi inda take shike na sai shi langade shi da aka ce ma dan baka au amma da ya zo wurwace ne ya lahiya lau to amma yanzu mata saboda lalacewa su da iya karatun makirci da sharri wanda shedan ma sai da yarre da ya bada ci yace mata sun yi shi yanzu mace ita da kanta ga makanta dan baka
in ka zo gidanta ka gaza saduwa da ita saboda in ka gaza saduwa da ita sai ka ce kishiyar ta kai mata shi sharri ko da aka jima sai ka kori abokiyar zama za mu ci gaba insha Allahu zuwa ranar juma'a ko ranar litinin daidai in da muka aje sihir ta'atilin zawaji kenan abinda muka yi daidai Allah ka bamu lada kuskure Allah ka yafe mana Allah ka gafarta mana zunubanmu ka gafarta wa ma'aihanmu zunubansu Allah ka kare mu da sharri da bala'i da musiba a cikin addinin mu da duniyar mu da dukiyoyin mu da iyalan mu Allah ka tsare mu gaban mu ka tsare mu bayan mu Allah ka tsare mu daman mu ka tsare mu hagun mu Allah ka tsare mu saman mu ka tsare mu kasan mu ka kare mu da sharrin makiya ka kare mu da sharrin mahasada ka kare mu da sharrin masu sharri subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim